Kun ga irin abin da muke gaya muku, kowa ya tanadi ID card ɗin shi kuna wasa. Ga wani yanzu an ba shi KYC, an ba shi dama ya shiga ya KYC, amma bai yi national ID card ba, bai da national ID card. Yanzu wayan na hannuna kenan. Bayan da za in mai KYC a yanzun nan tunda ba yi da national ID card kuma bai da e-passport, bai da driving license. Cire taɓa wayan tafi take. Kun gani? Gashi type your information next in ka shiga. Gashi confirm your identity confirmation. Kun gani? An ba shi dama ya fara KYC, amma an samu matsala sakamakon bai yi national ID card plastic ba. Ko ba dole bane sai ka mai da shi plastic, ka yi PDF kawai, ka yi zooming ɗin shi, ka yi screenshot, zai ma KYC ba wani matsala. Kun ga irin abin da ake gaya muku. Da Allah kowa ya je ya ƙoƙari ya tanada ID card ɗin shi domin ya tsira a gudu tare a tsira tare. Na gode.